Bismillahirrahmanirrahim. Ƙugiya kashi na 6. Idan mai sauraro bai manta ba a cikin ƙugiya kashi na 5, mun tsaya ne a inda Goggo Falmata ta haɗa Wahida da wani yayin da ta bi shi tana karairaya. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Kwanakin da na yi a gidan John sun min daɗi matuƙa domin babu mai takura min bare ya neme ni. Ga kuma Ema da ke ɗebe min kewa sosai, har na ji ba na so su Goggo Falmata su dawo. Kawai dai matsala ta ɗaya a gidan, wannan onkul ɗin ta yadda ya dawo gidan ya tare baki ɗaya. Daga bacci sai aiki kawai ke fidda shi. A gurin John ne na ji ashe sunan shi Sibraham, ɗan ƙasan Indiya ne, aiki ne ya kawo shi Nijar. Sannan ɗan kasuwa ne sosai, kuma shi ne oga a gunsu John ta ɓangaren kasuwanci. Na fahimci yana da maƙudan kuɗaɗe ba na wasa ba, domin ranar da aka ce su Goggo Falmata za su dawo, ina zaune bisa kujerar roba. Ina ma Yvette miyar gyada ya shigo da Samsung Galaxy Z Fold 4 a hannun shi. Kujerar da ke gefe ya janyo kusa da ni, ba tare da ya ce komai ba ya miƙo min wayar yana ƙoƙarin haɗa ido da ni. Sai na ɗauke kai kamar ban gan shi ba, na ci gaba da zuba dunkulallen gishiri a miyar ina juyawa. Sai dai gaba ɗaya ina jina a takure yayin da idanuwan shi ke kashe mini jiki gaba ɗaya. Take it, ya furta a hankali ta da ɗaura min ita a bisa cinyata. Sai da na ajalu da yin sannan na ɗauka ina jujjuyawa a hannuna. Na yi ƙoƙarin daidaita natsuwata saboda yadda bugun zuciya ta yi tsananta kasancewar yaren kwafo har ina iya jin saukar numfashin shi. Na ɗaure fuska na tambaye shi, a miƙa wa John? Ya girgiza kai a hankali ba tare da ya ce komai ba. Wani sa'in miskilanci da izzar shi na burge ni. Sannan kamar ya sha bamban da mutanen garin saboda ko so ɗaya bai taɓa min kallon sha'awa ba. Na ɓata fuska na ce, to me za a yi da shi? Sul da ya tsira min ido ya yi ba tare da ya ce komai ba. Na sake tamke fuska na miƙe na ɗaura mishi kayan shi a cinya ina faɗin, tun da baka da abin cewa kaga tafiyata. Na ci gaba da magana ƙasa-ƙasa, haka kurin ka zo ka ɗaura abu a jikin mutum kuma an tambaye ka me za a maka da shi ka share. Wannan yanga ko ni mace ai ba na yin ta. To ka ci kanka. Mutum kawai ya faɗa min kai tsaye yana so na amma ya tsaya wani kwana-kwana. Gabana na gan shi ba tare da tsammani ba, na ja baya ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin har da Allah ya bani tsoro. A hankali ya ce, naki ne. Ina mamakin yadda ya iya Hausa sosai, sai dai baya fita sosai, duk da an ce ya fi shekara 6 a nan, kuma ya taɓa aiki Borno a Najeriya. Bana bukata na furta gabana na dukan uku. Duk da haka bana so ka rike kayanka. Kafin ya bani amsa John ya shigo cikin fara'a ya kalle shi yana faɗin, yaushe ka zo? Yanzu har lokacin idanun shi na kaina. Fita na yi nima mu shiga ciki. Ya bi bayan John suka shiga falo yana waigena. Sun jima ciki yayin da nike tsaye kamar bishiya. Har Sibraham ɗin ya fito babu wayar a hannun shi. Ya kalle ni ba tare da ya ce komai ba ya wuce abin shi. Sannan sai ga Ima da gudu tana faɗin, tanti ana kira. Na ja ƙafa kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Na shiga falon na zauna bisa kujerar ƙarfen da ke gefe. Ina kallon John da ke juya wayar a hannun shi yana murmushi. Yana ƙamnar ki, zai aure ki kafin lokacin aikin shi ya ƙare. Ban gane ba. Na faɗa tare da zuba mishi ido. Ya gyara zaman shi yana fuskanta ta. Sibraham ya ce yana son ki, yana so ya aure ki. Na faɗa mishi addinin ki ba zai yadda da aurenku ba, ya yadda. Idan kin yadda za ku yi contract, zai musulunta sannan ku yi aure na shekara 3. Zuwa lokacin da zai gama aiki a nan ƙasar ya koma ƙasarsu, sai ku rabu a lokacin, kuma duk wata zai biya ki salarin $1000 ta Amerika. Kaina ya ɗaure na zuba wa John ido, san ban wani gane abin da yake nufi ba. Na dai ji ya ce za mu yi auren contract na shekara 3. Sannan a biya ni salari, daga nan aure ya mutu kenan? Na koma bazawara komi, kuma ma da arne? A hankali na soma girgiza kaina ina kallon shi. Tabbas ba zan iya wannan rayuwar ba wallahi. Na miƙe tsaye jikina na rawa yayin da na tsinkayi muryar Yvette na faɗin, $100 kuɗi ne mahi, ki lissafa nawa za ki samu kafin shekara 3. Sannan idan har kika haifa mishi yaro ko yarinya zai raba dukiyar shi 2 ya baki rabi. Za ki canza muku rayuwa. Wannan abin da Goggo Falmata ke yi za ta daina, za ku yi kuɗi, kuma Sibraham yaron kirki ne. Ko da kun rabu zai ci gaba da turo miki kuɗi na sani, yana son ki, zai musulunta har lokacin da auren ku zai ƙare. Cikin rawan murya na ce, daga nan fa
sai ya koma Kirista ya rabu da ni? Dama ai contract ne, kuma ai ba kya son shi. Da lokacin ya cika duk wata alaƙa da ke tsakaninku ya ƙare, zai sa hannu za ki sa hannu. Na girgiza kai, kirjina na dukan uku. A hankali na ce, to ba na so, ban amince ba. Ki yi tunani, John ya faɗa. Fita ma na yi daga ɗakin gaba ɗaya yayin da kalamansu ke shawagi a kwakwalwata. Na jingina jikin bishiyar da ke tsakar gidan, na rintsa idona kam ina kuka. Mahida, muryar Wahida ta doki dodon kunne na buɗe ido da sauri na zuba mata ido. Ita ma idanunta sun kaɗa sun yi jawur, cikin rawar murya take tambaya ta. Wane ne ya sa ki kuka? Wani kukan na rushe da shi, ina faɗin. Ba na son zama a ƙasar nan Wahida, gida nake son komawa. A tunanina ni kaɗai ke ganinta, amma sai tsinkayen muryar Imanai tana faɗin. Tanti iri biyu. Daidai lokacin Goggo Falmata ta soma masifa. Uban me nake miki da ba kya son zama da ni? Kina da gidan da yafi wannan ne Mahi? Ba za ki taɓa albarka ba don ubanki, muddin kika bar ƙasar nan, sakara da bata san me santa ba. Ibet ta rusuna tana gaida ta, surika ina wuni? Bata amsa ba, ta shige falon tana kwala wa John kira. Sai da ta dangane da tsakiyar bedroom ɗin, sannan muka daina jin kiran da take mishi. Da alamu ta gan shi. Ibet ce ta matso kusa da ni, ta dafa kafaɗata tana faɗin. Ki yi haƙuri, surika ba ta da kirki, surika ba ta da mutunci. Surika ta cika faɗa, surika muguwa ce. Na kalli Wahida da jikinta ke rawa yayin da na janye daga Ibet na koma kusa da ita, na ɗaura kaina a kafaɗarta. Ina faɗin, Wahida mu koma gida, me ya faru? Ta ja ni ta zaunar bisa kujerar roba da ke tsakiyar gidan. Ta tsuguna ta ajiye jikkar hannunta, ta ɗaura hannunta bisa cinyata tana faɗin. Me ya faru? Ban ɓoye mata komai ba, na bata labari tun daga zuwa na gidan da kuma Sibirhan da abin da John ya faɗa min yanzu. Ga mamaki na sai naga ta tuntsire da dariya tana faɗin. To menene abin kuka? Bakin ce kina jin shi a zuciyarki ba? Na gyaɗa mata kai, amma ba musulmi bane fa. Ba san shi nake ba Wahida, kuma auren wa'adi ne, amma ai zai musulunta. Sannan mutumin da kike tunani da zumuɗin gani a koda yaushe ai kina son shi, kuma ma yana da kuɗi. Biyan ki zai yi duk wata. Kin ga ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, wannan ba matsala bace. Na ƙura mata ido. Kin san me kike faɗa Wahida? In amince saboda son kuɗi? Ki yi tunanin yadda rayuwata za ta kasance gaba? Goggo Falmata na ji tana masifa, amma dai an ɗiba shegiyar yarinya a gurin nan. Ta yaya ga arziki kina gudan mishi? Ki ma gode Allah da son ki yake da aure, to bara ki ji, wallahi baki isa ba, abin da yake so shi za a yi. Ko kina so ko ba kya so, John ka kira shi, ina son ganin shi. Na kalle ta sannan na kalli Wahida, ta ƙura min ido tana min alamar na yi shiru kar na tanka. Don haka na yi kwaɓa na juya gefe ɗaya na ba su baya. Ni fa ban ga ta inda wannan lamari zai yiwu ba, na ja siririn tsaki. Kamar an tsikare ni na miƙe da na tuno lokacin da na gan shi yana alwalan Maghrib. Kuma yanzu an ce min ba musulmi ba ne, to ta yaya? Anya ma gaskiya suka faɗa min? Wani sashi na zuciyata ya tambaye ni. Ina buƙatar jin amsar wannan tambayar, don haka na ja ƙafa na isa ga Yvette da ke kusa da karensu tana ba shi abinci da aka rage. A hankali na duka kusa da ita, na rage murya na ce, amma kin ce Kiristan ne? Ta juya ta gyaɗa min kai tana murmushi ta ce kina son shi kenan Mahi. Na girgiza kai ina ƙoƙarin ɓoye zazzafar ƙaunar shi da ke addaba zuciyata da sauri na ce, a'a, ni ba na son shi, ina kokonto ne Yvette. Na taɓa ganin shi yana alwala fa. Za ki iya, saboda ina jin yana faɗa ma baban Ima abin na burge shi idan ya ga ana wanke jiki. Ya ɗauki hakan a matsayin tsafta da cire datti lokaci zuwa lokaci, shi yasa duk lokacin sallah yake yi, amma Kirista ne. Na juya na dafe bango, ban san me yasa nake damuwa da sanin komai nashi ba. Duk da ina jin a raina ba wani son shi nake ba. Kuma fa wallahi ƙarya nake, kawai dai bana jin zan iya irin wannan auren da suke faɗa ne. San barka. John ya kira wayar shi bai samu ba, don haka ya sanar da Goggo Falmata idan ya same shi zai taso shi su zo tare. Haka suka koma gida tana min masifa, ita ce har da duka na a hanya tana tsine min. Wanda har sai da Wahida ta kasa haƙuri, don haka muna shiga tsakar gidan ta nufi ɗakin mu kamar za ta tashi sama tana maganganu. Ni ma bayan ta na bi lokacin da na shiga ɗakin na iske ta tana lilo a sama. Idanunta sun juye farare tas, kayan da ke jikinta sun koma doguwar riga fara mara hannu. Sai huci take fiddawa mai zafin gaske. Tausayinta ya kama ni, na duke gurin ina faɗin, don Allah ki dawo daidai Wahida.
ina son kullum na ganki tamkar ni. Ba na so kina zama haka 'yar uwata. Ina matuƙar ƙaunar Wahida. Zan ma iya rantsewa na fi son ta fiye da iyayenmu. Saboda a ciki ɗaya muka yi rayuwa, haka ita ma tana so na fiye da zatonku. Za ta iya sadaukar da komai nata a kaina, haka muka taso tun muna ƙananu. Mu biyu ne rak iyayenmu suka haifa, daga ni sai ita, ni ce Hassana, ita ce Usaina. Mahaifinmu Malam Isa da mahaifiyarmu Sa'adiyya babu laifi, muna samun kulawa daga gare su daidai gwargwado. Mun yi firamare ta gwamnati, sannan muka je secondary ita ma gwamnati. Na fi Wahida ƙoƙari, nesa ba kusa ba, zan ma iya cewa san ba ta gane karatu ko kaɗan. Haka Islamiyya tun ina shekara 14 na sauke, yayin da Wahida har yanzu bata cike izu 2 ba. Muna shekara 6 na fahimci Wahida na da wani abu a tattare da ita, ba na ce aljanu ba, haka ba na ce sihiri ba. Tana iya juyewa duk yadda ta so, haka tana iya jiyo muryata a duk inda nake. Tana iya yawo bisa iska, sannan ta gayyato fatalwa a duk inda ta so. Tun ina tsoro har na kai ga sabawa, kuma ban taɓa faɗa wa kowa ba, saboda a lokacin ba abin da ya fara samunta. Ta roƙe ni kar na faɗa wa kowa, saboda ba ta so mutane su rika tsoronta kamar yadda na fara a farko. Ta sa na ɗauki alƙawarin riƙe sirrinta har tsawon rayuwata. Na ja numfashi tare da dawowa ɗan guntun tunanin da na tafi. Na lumshe ido ina kallon inda take tsaye tana lilo bisa iska, sai dai wayan babu ita babu alamunta. Sai kwayar idanta da ke tsaye cak a gurin, ga kuma gundulmin hannunta da ke riƙe da wata sanda baƙa. Na ja da baya ina ƙoƙarin fita daga ɗakin saboda jiyo ihun Goggo Falmata a ɗakinta, kuma na san tabbas Wahida ce. Da sauri na juya da niyyar buɗe ƙofar, yayin da na ji wannan farar ƙwarar idan a bisa wuyana tana yawo. Na zabura na buge ta. Ta dawo saitin idona, tana juyawa a hankali, yayin da sandar ta tokara tsakanina da ƙofar. Duhu ya mamaye ɗakin, wata irin ƙara ta soma fitowa daga kusurwar ɗakin. Fararen mutane sanye da fararen kaya babu kai a jikinsu suka fara kewaye ni, suna fidda dariya mai tsoratarwa. A lokacin na fahimci ta bar waɗannan abubuwan ne gudun kar na je na hana ta abin da ta yi niyyar yi ma Goggo Falmata. Jikina ya fara kakkarwa, na soma kiranta, Wahida, Wahida, ki daina, ba na so. Ji ne an dafa kafaɗata a sanyaye, na juya da sauri, ina zaton Wahida ce. Sai dai me? Atika ce, wata makwabciyarmu wacce ta rasu kusan shekara 6 da suka wuce. Tsaye tana miƙo min yatsun mutum tana dariya, bakinta na fidda jini. Na kurma ihu na ja baya, sai ji na yi na tokare da gangan jiki babu kai, yayin da wata katuwar inuwa ke tsaye gabana. Na dafe kai ina kiran sunan Allah, lokacin da na ga wani irin jariri mai katon kai da goshi da ido ɗaya yana kiran mama, nono, tadda, nono. Ya cuno bakin shi daga inda yake tsaye, sai gashi yana yin niyyar kafawa a nonona. Lokacin kuma labulen ɗakin suka soma kaɗawa, fatalwar jama'u ta soma bi ta cikinsu ana dariya. Ai ban san lokacin da na sulale inda nake ba, silmanniya. Can gurin Goggo Falmata, ashe tana zaune tana faman jerawa John kira akan yayi maza ya kawo mata Sibraham. Su daddala magana, idan ma ya so gobe ana iya ɗaura auren babu matsala. Sai ga Wahida ta shigo babu kai da hannu ɗaya a jikinta, yayin da baƙin jini ke bin ƙafafunta. A bayanta kuma jarirai ne biye da ita, kowanne da ƙaton goshi, wani babu kai, wani kuma kan ne kaɗai, wani kuma ido ɗaya, wani ma babu idanun. A firgice Goggo Falmata ta yi baya, ta tuntsira bisa gadonta, jikinta ya soma rawa tana neman addu'ar da ta san za ta kore mata waɗannan aljanun, amma ta gagara. Sai dai gafaran ku dai da ta soma furtawa, fitsari na bin ƙafafunta. Fitilun ɗakin suka soma rawa, yayin da labulaye suka soma karo da junansu. Wata ƙara mai girgizawa na fita. TV ɗinta da ke kunne ta soma rawa da kanta, yayin da mutanen da ke ciki suka rukuɗe a layi, sanye da jajayen kaya. Baƙin idanunsu suka koma farare, suka fara layin fitowa daga TV suna dariya mai firgitarwa. Daga inda Goggo Falmata take, ba fitsari ba har kashi ta yi, cikin wata razananniyar murya, Wahida ta kira ta, Falmata. Banda rawa babu abin da jikinta ke yi, gashi ɗakin yayi duhun gaske, banda ɗagawar labulaye da kuma jerin aljanun jarirai da zungura-zunguran fatalwoyi, babu abin da take gani. Zufa ta ko'ina keto mata take, ta bayanta aka zunguro ta. Ta zabura ta juya bata ga komai ba, kafin ta kuma juyowa ta ji abu daga saman kanta har bisa nonuwanta da suka fito saman rigarta.
Hasken ɗakin ya dawo a lokacin ta fahimci jini ne a jikinta. Don haka ta ɗaga kai da sauri, nan ma bata ga komai ba, jikinta ya tsananta rawa, dukan zuciyarta ya ƙaru fiye da zato. Ta kulle idanta gam lokacin da kan wani jariri ya soma shan nononta yana dariya. Ji ta yi jikinta ya mace baki ɗaya, sai ga yamutsattsun nonuwanta a waje kuma a bakin aljanin jariri. Wahida da ke tsaye ta miƙo hannu ta kashe ta da marin da ya sa ta wantsakalar da kan jaririn, ta kurma ƙara saboda azababban zafin marin da ya ratsa ta. Daidai lokacin kuma ta ji ana ƙwanƙwasa ɗakinta yayin da muryar John ta doki kunnuwanta. Bacewa Wahida ta yi daga ɗakin ta bar Goggo Falmata da har lokacin bata daina ihu ba. Jin alamun shiru ya sa ta kalli jikinta ta ga yadda ta yi kaca-kaca da kashi ga uban gumi da ke karyo mata ta kowace ƙofar gashi da ke jikinta. A hankali ta ɗaga kai tana waige-waige cike da tsananin tsoro yayin da take iya jiyo bugun zuciyarta. Kai tsaye take kallon gefe da gefenta ko za ta ga jaririn nan da yake ƙoƙarin shan nononta, amma bata ga komai ba. Ta sauke ajiyar zuciya tare da dafe kirji, sannan tana kallon kanta yadda take zaune a tsakiyar gado dirshan. Ta miƙe kafafunta kamar 'yar kaciya. John daga waje ya sake faɗin, "Mama, lafiyar ki kuwa?" John ne, ki buɗe ƙofa, tare muke da Oga Sid. Jin haka ya sa Goggo Falmata ta diro daga kan gadon, jikinta ya soma tsima. Sam ta manta da tashin hankalin da ta fita. Jin an mata zancen kuɗi, ta ɗaga murya ta ce, "Gani nan zuwa John, ku shiga wancan ɗakin da nake sauke mutanen arziki, ku bani minti 10, ka ci gaba da bashi haƙuri kafin in zo." Ta faɗa toilet da sauri, sai da ta ƙare ma kanta kallo, sannan ta ja tsaki tana faɗin, "Dole in ziyarci gidan malam, don wallahi da alamu makiya ne suke neman ganin bayana. Kila ma don an ji Mahi da za ta auri mai kuɗi, yasa aka zo da wannan iya shegen." Ta yi kwaɓa tare da zare siket ɗin ta ɗauraye jikinta, tana ƙara jaddada ma kanta turan iska aka yi mata. Har ta soma zargin kila ma Yvette ce, tunda dai ita kaɗai ta san da zancen. Wata zuciya kuma ta kitsa mata, to ko maƙwabtanta ne baƙin ciki ya dame su yadda ake shige da fice gidanta, tunda ai su ma suna da 'yan mata. Ai ko zan ci malafar uban kowane shege ne. Ta sake faɗi, "Ni kam ina ci ɗaki a kiɗime duk na ruɗe bayan da na dawo 'yar gajeriyar sumar da na yi. Tsoro na Allah, tsoro na kar Wahida ta cuci Goggo Falmata, ko kuma ita kanta Goggo Falmatan ta gane ta. Na lumshe idona, ya kamata ta ci arzikin babanmu, ya kamata ta raga mata kamar yadda take raga ma iyayenmu." Ji na yi an taɓo ni ta baya. Na juya da sauri ban ga kowa ba, sai ga muryar Wahida ta tuntsire da dariya tana faɗin, "Tafi can matsoraciya, dukkin wani ruɗe. Ni da nake tunanin wata rana mu je shagalin auren fatalwai da ke? Ki saki jikinki, bayan ma wannan abin duk dan saboda ke nake yin shi." Na waigo da sauri na zuba mata idanuwana da suka yi jajir saboda tashin hankali da firgici. Da ƙyar na buɗe baki na ce, "Me kike nufi da hakan? Akan me zaki mata haka? Kin kyauta kenan?" Ta watsa min harara ta ce, "Wacce ciki zan amsa miki? Duka, na goge mata hadda ne akan abin da ta miki. Sannan na yi ne saboda za ta aura miki wanda baki so. Kin san yanzu na san darajar soyayya." Ta kanne mini ido ɗaya tare da sabula rigar da ke jikinta ta ɗaura ƙaramin towel. Jin ban ce komai ba ya sa ta ci gaba da faɗin, "Ita meye matsalar ta ne? Ba kuɗi ba? Ni fa wallahi da ma Hati zai fito, wanda nake baki labarin nan." Ta kuma kanne ido ta da nuna zuciyarta da babban yatsa ta ce, "Da mun warke fa, dan da alamu yana da kuɗi. Ko bai bani ba zan rika sato mana kuɗin in kawo mata. Ke kuma tabbarki ki huta, har ki samu wanda kike so." Ta soma yawo saman iska tare da langaba kai gefe ɗaya. Harshen ta ya fito. Na lura wai a haka tana nuna min tsananin yadda take son maganar saurayinta ne. Ni kam har ga Allah tsoro take bani.